يرحمهم الله Allah ta'ala ce إن الله عزيز حكيم wal mu'minuna mu'minai maza wal mu'minat da mu'minai mata ba'duhum awliya'u ba'din sashin su masoya sashi ne awliya'u bi ma'ana majibinta sashi ne kalmar wali ta shafi taimako ma'ana sashin su yana taimakon sashi ai hum ikhwatun su yan uwan juna ne yatanasaruna ba'duhum ba'da sashin suna taimakon sashi suna karfafa junansu ba sa kuncewa junansu zani a kasuwa wa yuqimuna salata suna tsayi da sallah ayu addunaha ala wajhil kamili suna yin sallan a yadda ya dace a yi sallar bi ma'ana duk waɗansu haƙoƙi na sallah suna sauke ta ma'ana suna yin ta yadda ya kamata ba sa wasa da sallah ba sa kasala domin kasala a sallah halin suwaye ne munafukai shi mumini kullun daɗi yake ji idan ya zo yin sallah ta nafila ce ko ta farilla yana jin daɗi wa yu'tuna zakata kuma suna bayar da zakka ayyutunaha suna bayar da ita ila mustahaqqiha ga wanda duk ya cancanci a bashi cikin wayanda muka irga din nan mutum 8 ko nau'i 8 wa yuti'una Allah kuma suna yi wa Allah biyayya wa rasulahu suna yi wa manzansa biyayya to irin wayannan mutane ula'ika sayarhamuhumullah wayannan Allah ta'ala zai yi musu rahama zai ji kansu wanda kuma Allah ya masa rahama ya ji kansa to kaga ya gama sai aljanna kenan munafikai kuma sifofin su sabanin wannan ne mun riga mun je su inna Allah lalle Allah azizun mabuwayi ne hakimun gwani ne cikin aikinsa domin shi aikinsa na gwanaye ne duk abin da ya kawai gwani ne ya gama ba za ka ce a'a kai da an yi kaza da haifa shi duk abin da ya yi ko kashewa ya yi yanzu ya kashe ubanka ya gama aiki kuma aikin ya ja kuma dole ka gode masa ko ba haka ba amma in wani ne fa ya yi akwai matsala ko ba haka ba saboda haka shi gwani ne cikin aikinsa duk abin da ya kawai ya gwanance sai Allah ya ce wa'adallahu almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم الله تبارك وتعالى وعد الله المؤمنين الله ييوى مؤمني القوري walmu'minati da kuma mumine mata bi ma'ana ya tattala musu ya tanada musu mai ya tanada musu jannatin aljannatai bi ma'ana Allah ya tattali aljanna wa masu imani bi ma'ana gonaki wadda karkashin wannan aljannar bi ma'ana wannan gonaki tajri min tatiyal anharu ana samun koramu suna gudana karkashin ta koramu nau'i ta giya ta ruwa ta zuma ta kowane irin abin sha akwai wannan korama tana nan kawai sai dai ka bude baki ka sa kofi ga kofi kuma wa akwabun mawdu'a kofunan duk a jere suke ba sa bukatan kai zaka wanke su a wanke suke kana amfani da wannan su riga sun gama amfani ɗaya ne ai ko yanzu bunƙasar mutum ta kai bunƙasa kofi amfani ɗaya ake yi da shi ko ba haka ba ka je inda ake ba a maganan wanke kofi da ka ɗauka kai amfani ta wannan kan ya expire yawwa ko banki kaje akwai irin wannan kai ko saudiya kaje ruwan zamzam da ake abin nan za ka yi amfani da kofi kuma wani ya zo ya sake amfani da shi ba za a yadda ba kana yin ɗaya kawai shi kenan to ya gama expire sai kuma wani sabo haka kullum ake duk yawan kuma al'umma ko dubu nawa ne ko miliyan nawa ne kofi ba a maimaita shi saboda haka ga koramu kala kala sai dai ka sa kofi kawai ka sha wa akwabun mawdu'a to akwai koramu kala-kala khalidina fiha kuma idan sun shiga wannan aljanna suna dawwama a cikinta wa masakina tayyibatan akwai manazil ma'ana masaukai wanda suke a gidan aljanna gidaje masu kyawu kala-kala
in gidan sama ne duka duk abin da ka sani mai kyawu na wajen zama na masauki akwai shi, duk abin da ka sani inda zaka samu fulawoyi. Karshen dan adam dama a duniya jin daɗi shine ya gyara waje, ya sa fulawa, ya sa kaza ko ba haka ba? To aljanna duk akwai wannan. Fi jannati adn, Allah ce wa ridwanun min Allah, uwa uba kuma akwai yarda daga Allah. In Allah ya yarda da kai magana ta kare. Malamai suka ce yarda daga Allah ya fi zaman aljanna, domin Allah zai yi kira, ya ahlal jannati, ya ku mutanen aljanna, ubangiji ya ce a gaya muku ya yarda da ku. Shin kuma kun yarda da Allah? Sai mun yarda da Allah, mun gamsu da al'amarin Allah ko mun yarda da shi. To ya ce a shaida muku ya gamsu da ku, ya yarda da ku. To duk wani dan aljanna sai ya ji daɗi, ƙarshen daɗi ya ƙare kenan. Waɗansu malamai suka ce a yarda da Allah ma tana faruwa lokacin da za a je ganin Allah, domin sai Allah ya yarda da kai kafin ya baka dama ka zo fadarsa. Ai ko mai mulki ne sai ya gamsu da kai kafin ya baka dama ka shigo. An ce masa wani ne ya zo sai ya shigo. To aljanna sai Allah ya yarda da kai sai a ce ka shigo. To akwai zuwa fada Allah ranar juma'a, duk ranar juma'a za a je gaida Allah. To wannan ita ce karshen yarda, wadda idan aka je fadar Allah ba a so a bar wajen, saboda wajen ya fi zaman gidan naka na aljannan daɗi. Allah kai mu wannan lokaci, Allah ya bamu. Wallahi duk abin da muke na karantar da al'umma da ku da kuke zama kuke sauraro, a ce abin namu ya watse a banza, an je lahira ba mu samu aljanna ba, to ai talalabuwa ta same mu. Saboda haka duk abin da za ka yi karka warware abin da kake kayi din nan, ya zama ka rike. Kullun za a ambaci masu zuwa wajen wa'azi a samu kana nan, kullun wajen karatu kana nan, kullun wajen sauraron wa'azi kana nan, to insha Allah za ka samu rahmar Allah. Amma sai azumi kawai, daga azumi ya wuce shikenan ka aje, to akwai matsala. An fahimci wannan? Daga azumi ya wuce maganar nafila ta kare, iyakacin ka dama tarawihin ka iyakacin. Wani ma wallahi a lokacin azumin ma za ka sa wani kasala. Wani sai ya bari an ja sura an yi nisa sai ga ya zo ya jona. Wani ko tahajjudin zai fito, to wayo yake wa tahajjudin sallar, lafiyar sa kalau, amma sai limami yana dab da kama sai ya ce to alhamdulillah yanzu kan bari mu je mu kama gwiwa, sai ya taso ya kama gwiwa. Haka akwai matsala. Saboda haka yi kokari kaga ka samu ibada mai dorewa, ka doge a kai don ka samu wannan aljanna, domin duk abin da muke samun aljanna shine zalikal fawzul azim. Wannan shine rabo al azim wanda yake mai girma. Karshen girman rabo shine aljanna, babu abin da ya kai shi. Allah ba mu aljanna. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghlub alaihim. Na'am. Wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Yanzu zance sai ya koma kan munafikai da muke darasi a kayansu. Ya ayyuhan nabiyu, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani idan zai kira annabi yana kiransa da kira wanda yake na girmamawa. Allah ce ya ayyuhan nabiyu, ya kai annabi, jahilul kuffara, ka yaƙi wa'annan kafirai da suke tsokalan addinin musulunci, wal munafiqina, munafikai ma karka bar su a baya, a yaƙe su. Sun ce sun musulunta suna cikin ku amma suna cutar da ku, saboda haka a yaƙe su. Abdullahi dan Abbas, sahabi Abdullahi dan Abbas ya ce yakin kashe biyu ne. Su kafirai ana yakin su ne da makami, shi ko munafiki ana yakin sa ne da harce. Za a yaƙe shi ne da kalmomi masu zafi, saboda yana cikin musulman, ai ko ba haka ba? Saboda haka sai a wajen wa'azi a tsananta, ya ji kamar za a kira sunansa yana wajen, to wannan ya fi tsoro, ya fi daga masa hankali, ya ji kamar za a ce wane. Ai wa'azi, malamai su wa'azi su tsananta wa munafiki, sai ya ji kamar za a ce shine wane. To wannan shine jihadi wa munafiki. Wadansu malamai suka ce a'a, wannan fahimta ta Abdullahi dan Abbas da yake yi, akwai munafikan da ake yakan su da makami, saboda tsabin munafircin su idan sun fito fili to na za a yaƙe su. Shine a baya da yake ta bi aidina yu'azibukum Allahu bi aidina, Allah zai muku azaba da hannunmu, ma'ana umarni yazo mu da hannunmu mu yi maganin ku. Waghluz alaihim, kuma ka tsananta kwarai da gaske wajen yakan wayannan munafikai, domin in an basu munafircin su zai ci gaba ya mamaye, sai ya rusa addinin musuluncin gaba daya. Domin matsalar shine sun riga sun ce suna cikin ku, domin wanda ya ce yana cikin ka yafi maka illa. Shi yana tare da ku, da ma ya koma gefe da kun samu sauki, to amma illa yana cikin ku. Wanda yake cikin ku yake muku illa ya fi rusa ku da wuri. Don yanzu kan kace ko bu an aban nan. Allah ya samu dace. Wa ma'awahum jahannam, makomarsu ita ce wutar jahannama.
wa bi'sal masir, tir da wannan masauki a ce makomar mutum ita ce wutar jahannama, ita yi muni ko kaji mu'mine kuma aka ce karshen rabo shine me aljanna, shi ko munafiki aka ce mafi munin masauki mafi munin makoma shine gidan wuta. sai Allah ya ce yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru na'am وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا نعم وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الآخرة من ولي ولا نصير. يحلفون بالله ذا سرق رنسوا دا الله ما قالوا تيوا بسفد وإن تم غنغنوبا ko dai ta sauka akan wa'ancan mutane da za a tafi yakin tabuka suka koma baya suna maganganu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya dauko maganar ya isar da ita wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da aka kira su cewa me kuke faɗa, kun ce kaza suka ce wallahi ban faɗa ba. kaga munafiki nan kuma su suka faɗa wallahi ba mu faɗa ba. ya halifuna billahi ma qalu, Allah ce wala qad haqiqa qalu kalimatal kufri, sun faɗi kalmar da ta fadda su cikin musulunci, kalmar kafirci, domin su kan manzon Allah kafirci ne. duk wanda ya sauki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karka yi tantama kafiri ne, ko yana zuwa ya sallah da shi ya riga ya kafarta, domin manzon Allah ba a taba shi. in ka taba shi ba za ka zauna lafiya da imani ba, kuma a duniyar ma sai ta maka daurin has, ba za ka ji daɗin zaman duniyan ba. wala qad qalu kalimatal kufri, wadansu malamai suka ce a'a nazalat hadhihi al-aya ala ubay bin salul, abdullahi bin ubay bin salul, suka ce wannan aya ta sauka ne akan abdullahi dan ubay dan salul, shine shugaban munafikan duk duniya. tunda aka fa duniya ba taɓa yin munafiki kamar sa ba. matsalar kuma ya ce ya musulunta, fakar kamanta ya ce ya musulunta, amma ba taɓa yin munafiki kamar sa ba. domin yadda ya faru shi tsaban marikici da ɗansa ma suke gwagwarma, ɗansa ya karɓi imani kuma ɗansa ya san babansa munafiki ne, ya san babansa ba wanda yake suka kamar manzon Allah, kuma yana cikin musulunci. shine wata rana ya fito garin Madina ya cewa la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, mabuwaya 'yan gari 'yan asali sai sun fidda baƙi waɗanda suke ba 'yan asali ba, wanda ba mabuwaya ba, ma'ana ɗan ƙasa a wadda gadara, ko ba haka ba? an san ɗan ƙasa ko? cewa masu jin cewa ƙasar tasu ne sai sun fidda baƙi waɗanda ba ƙasar tasu ba ne. akwai wanda ba ƙasarsa ba ne duk duniya inda kana da imani ƙasa ta ce, ko ba haka ba? ta Allah ce, Allah kuma ya ce duk inda ka je ka samu ka zauna. saboda haka la yukhrijanna al-azzu minha al-adhal, mabuwaya masu jin kasar tasu ne, su 'yan Madina da suke ganin su garin Madina nasu ne, to sai sun fi da baki. wa yake nufi da bako a nan? annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. wai kace wai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bako ne? yes bako ne, amma yanzu darajar annabi akwai inda zaka je ka ce masa bako a garin Madina, ka ce wa manzo Allah bako? ɗansa sai ya ji wannan magana, ɗansa da ya haifa a cikinsa sai ya ɗauko takwabi ya zo ya tsaya a garin Madina. shi ma ɗan nasa sunansa Abdullahi bin Ubay bin Salul. Abdullahi sai ya zo ya tsaya da takwabi ya zada shi siltan tsirara. ubansa na zuwa sai ce baba zo. uba ya san dai akwai matsala, ko ba haka ba? ya san akwai matsala. ya ce me ya faru? ya ce na ji ka ce kaza ya ce wallahi ban faɗa ba. ya ce ni kuma na faɗi kaza. ya ce na ji ka ce kaza. ya ce to yanzu ina so ka maimaita wa duniya ka ce ka yadda manzo Allah shine mabuwayi, manzo Allah shine maɗaukaki, kai kuma ka ce kai ne makaskanci. ya ce in baka faɗi wannan ba yanzu zan sare wuyanka. dan safa da ya haifa a cikinsa ya ce ko ka faɗi wannan ko kuma yanzu ne yanke wuyanka. mai zai jira? dole faɗa, ko ba haka ba? ya ce a manzo Allah ka ai duk duniya kasarsa ce, shine dan kasa kuma shine mabuwaye, ni ka ai babu kaskantacce duk duniya kamata. kaji munafiki.
sannan ya bar shi ya shiga. Yana shiga kuma da ya samu ƴan uwansa munafikai sai ce ina la yukhrijanna al-azzu min al-azal. Ya sake dawo kan munafurcin sa, kaje munafurci shine Allah ya ce ya halifuna billahi ma qalu, suna rantsuwa da Allah cewa ba su faɗi wannan magana ba. Wala qad qalu kalimatal kufri, haƙiƙa sun faɗi kalmar kafirci, wa kafaru ba'da islamihim, sun kafirce bayan musuluncinsu, wa hammu bima lam yanalu, sun yi nufin abin da ba su samu daman ikon aiwatar da shi ba. Malaman tafsiri da dama suka ce ko dai shi Abdullahi bin Ubay bin Salul ya yi nufi da shi da mutanensa su ga sun fidda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Madina, amma ba su samu burin yin haka ba, ko waɗanda suka shirya wa manzon Allah makarkashiya na su toni rami su shimfiɗa taburma su kira shi ya zo, idan na hawa kan taburma karkashin taburmar rami ne kuma karkashin ramin can sun hura wani wuta a cikin da fadawa shi kenan ya gama. Duk wannan an shirya manzon Allah makirci kala kala yadda za su gama da shi. Waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a waɗansu mutum ne 19 ko 10 wanda suka haɗu, su kuma abinda suke so shine su wulakanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wa hammu bima lam yanalu. Allah ce wa ma naqamu minhum, babu abinda suka musu na cutarwa su mu'mine, ba su cutar da su da komai ba, illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi, face Allah ma ya wadata su, wa rasuluhu manzon Allah ma ya ma taimake su, domin aka je yaƙi aka samo ganima zama suke yi sai an basu, zama suke sai an basu. Sun musulunta ne ma saboda a raba ganima tare da su, su musuluncin su ba don Allah suka musulunta ba, sun musulunta ne saboda wannan kayan masarufi da ake zuwa a raba to su ma su samu, shi yasa suka musulunta. Saboda haka yanzu sun musulunta kuma sun samu wannan abun, an mai da su mawadata, sun samu arziki, yanzu kuma za su ci mutuncin addini, za su ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karkashin wannan malamai suka ta ittaqu sharra man ahsanta ilaihi, ka ji tsoron sharrin mutumin da ka wadatar da shi, mutumin da ka kiwata shi ka taimake shi, to sharrinsa ya fi wanda ma baka taimake shi ba. Ina fata an fahimta. Illa ana ghanahumullahu wa rasuluhu min fadlihi, ai ko ba haka ba, sun zo manzo Allah ya taimake su, ya ba su wadata, ya ba su arziki. Haka kai ma yanzu duk waɗanda suke karkashin ka kake taimakon su, ko yaran gidanka ne ko ma menene, to malamai suka ce idan suka tashi maka sharri, wannan da ka fi taimako shi sharrinsa ya fi na kowa sharri a kanka. Wataƙila yanzu a kashe kama da shi za a haɗa kai. Ina fata an fahimta. Saboda haka ba dune za ka taimaki mutum ya zo kuma ya taimake ka ba, za ka taimake shi ka masa riga, ka masa wando, wani ma ka saya masa gida, wani ma ka masa aure, amma ran da aka tashi yakanka a wulakanta ka sai a ganshi a ciki. Shi zai ba da ma shawarin ta ya za a yi cin maka, da ɗan gari ake cin gari. Ittaqu sharra man ahsanta ilai, ka ji tsoron sharrin wanda ka kyautatawa, in aka tashi sharri ya fi kowa muni, domin shi zai bada likasin ma yadda za a hauro maka. In ku zo lokaci kaza za ku same shi, kuma duk wanda kake ji ake musu illa, in ka bincika sai ka samu akwai yaran gidansu a ciki, kuma yaran gidansu nan su suka taimake su. Saboda haka wannan sifa ce ta munafikai, Allah kare mu daga irin wannan munafurci. Dama mutum biyu ne duk duniya, mutum biyu ne, akwai wanda zaka kyautatawa ya zama ka mallake shi, ka kyautata masa kuma sai ya zama duk abin da kake so zai maka, sunansa karimi. Akwai kuma wanda lokacin da kake kyautata masa ma kake taimakon sa, a lokacin shi kuma da shi za a kashe ka, la'imi shi kuma sunansa. Shi yasa malamai suka ce idza karramta al-karima malaktahu wa idza karramta al-la'ima tamarrada. Lokacin da mutum aka ce yana cikin sunayen, yana cikin sifofin karimai, to lokacin da kake taimaka masa, kana kyautata masa, to sai ka mallake, sai ya zama duk abin da zai a duniya ya mai da kai lalle kai uban dakin sani, nan kan zaka mallake saboda sunansa karimi. Amma idan la'imi ne, wa idan karramta la'imi sai ce tamarrada, lokacin da kake taimakon la'imi kuma dama la'imi ne shi, to lokacin da kake taimakon sa, lokacin shi kuma zai tsaurin kai, lokacin zai fara jin cewa ai kamar wani right ɗinsa ne, dole ka taimake shi. To a lokacin shi kuma duk abin da za a yi na cutar da kai da shi za a haɗa kai. Allah kare mu. Saboda haka mu yi ta addu'a Allah ya sa mu zama cikin kurama karimai, amma idan ka zama cikin la'imai to nan kan bala'i ya sauka gare ka. Allah kare mu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadli, sai aka ba su kofar tuba.
cewa to kafin nan in wa'azi ya zo maka sai ka gane cewa watakila kana cikin la'imai ko ka gane kana cikin mutane munafikai, to akwai kofar tuba. Fa in yatubu yaku khairan lahum, idan za su tuba to hakan shi yafi musu alheri. Wa in yatawallau, in ko sun juya baya, yu'azzibuhumullahu azaban aliman fid dunya wal akhirah, Allah zai musu azaba mai radadi daga nan duniya har kuma lahira ranar gobe alkiyama. Wa ma lahum fil ardi min waliyin, ba su da wani wanda zai zo majibinci ya taimake su a lahira, wala nasirin ko wani mai taimako da zai zo ya taimake su. Sai Allah ya ce wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqan wa lanakunanna min as-salihin. To bai faru فلما آتاهم الله من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. ومنهم har yanzu daga cikin waɗannan mutane da kake tare da su kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man akwai mutumin da ahada Allah yayi wa Allah alƙawari cewa la in atana, wallahi idan Allah ya ba mu min fadlihi cikin falalarsa, lana saddaqan, za mu zan masu ba da sadaka. Aini in ne kuɗi sadaka ka da gida masallatayya da kaza da kaza duba wanda zai kai ni. Wala nakunanna min salihina, kuma wallahi zan kasance cikin mutane salihai, mutane nagari. Ka san burin wanda ba shi da shi kenan ga al'ada. Yanzu duk wanda bai da sisi ko bai da kuɗi sai ka jira ta ha mu aida za mu samu kuɗi, maganan mutane ga kuɗi amma ba sa taimakon addini, mutane ga dukiya ba sa taimakon addinin Allah. To da Allah zai jarrabe ka ya baka kuɗin kuma sai a waye gari kai ne baka taimakon addinin Allah. Ina fata ana fahimta jama'a. Saboda haka kullum ita addu'a ka zama cikin bayi ko baka da shi din zan mai taimakon addinin Allah. Ba ka rika hango cewa masu shi ne ba sa taimako ba, kai in Allah ya baka za ka taimaka. A'a, matsayin da duk kake kana da halin za ka taimaki addinin Allah, duk inda yadda Allah ya yi kana da kofar da za ka taimaki addinin Allah. Saboda haka taimaki addinin Allah a daidai da fattakullaha mastata'tum, gwargwadon matsayin ka taimaki addinin Allah. Kamar yadda ya zo akwai hadisi, ya zo cikin hadisi ana kiran wani Sa'alaba ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce roƙa min Allah masu Allah, ina buƙatar dukiya, ina so na taimaki addinin Allah, na yi kaza duk inda za a tafi a samu, za a je a kai yaƙi, za a yi kaza, ina so na rika bada gudumawa amma ba da shi. Ka yi min addu'a na samu dukiya, wadda in na samu dukiyar nan maganan taimakon addinin Allah magana ya ƙare. Sadaka ko ta ina sai an ji labarin ni ne ma sarkin sadaka, ni ne ma shugaban sadaka. Kaga ai buri ya kai buri ko? Manzo Allah ce kul ina tsorata maka ka samu dukiyar kuma ka ƙi taimakon addinin Allah. Ce ai na ai muka mu ne a gaba gaba, lana saddaqana wala nakunanna min salihin. To shikenan sai manzo Allah ya masa addu'a. Ana addu'a kawai sai ga dukiya ta tumaki, kankace ko tumaki sai haihuwa suke, sai girma suke, sai garki, sai abu yana ta girma. Kankace ko zaman cikin garin Madina ma fi karfansa saboda dukiyar ta yi yawa, dabbobin sun yawa, wanda dabbobin suka yi yawa sai ina zai koma, sai zai ji ya bargani. Kaga tukunan an bada ci ba ko ba haka ba. Da kullum ana sallah da shi da manzo Allah, yanzu kuma ko ba zai sallah a wani waje da wani da manzo Allah ba, ci gaba ko ci baya. Ga dukiya ta samu amma ci baya, sai ya zama yana kokari ya zo ya sallan azhar da la'asar a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sauran salloli duka zai koma jeji ya je ya yi su. Ana tafiya har ta kai ga azhar da la'asar din ma ba zai yiwu ya zo cikin gari ya sallah da manzon Allah. Ya ci gaba ko ya ci baya? Ya ci baya. Ana nan sai juma'a kawai zai zo, in ya zo ya juma'a ya tsaya zai gaida manzon Allah da ya masa addu'a Allah ba da dukiyar. Juma'a kan zai ai sallar juma'a da shi. An fashe ana tafiya juma'ar ma sai ya daina zuwa gaba daya saboda dukiya ta yi yawa, arziki ya samu, abin da yake nema ya samu. Maganan ba da sadaka fa ina yake? Babu. Duk dukiyar da za a taba akwai tashin hankali. Ayar zakka ta sauka, manzo Allah ya ce ina Salaba ne? Aka ce Salaba yayi nisa. Ita to ku je ku gaya masa akwai maganar zakka.
wakilan zakka suka zo aka zaga da su, aka zaga duk wanda aka taba sai ga wannan tana da ciki, wannan yace kai ku je ku ce tukunna ku je tukunna da saura, bayan kuma ya alƙawari la nasaddaqanna wala nakunanna min salihin, kafin yace sai yi sadaka zai taimaki addinin Allah, yanzu an zo yace ku je da saura. Mazala sai da aka dawo aka gaya masa sai ya addu'a sau uku yana ta kaiton sa'alaba sau uku. Haka har manzo Allah ya bar duniya, sai dai Salaba ya zo bayan manzo Allah ya bar duniya, ya zo aka garbi gaisuwa da shi, aka yi komai, amma maganar daukan dukiya ya bayar tafi addinin Allah babu shi. Zamanin sayyidina Abubakar ya aika ya ce to ku je ku ga yanzu fa manzo Allah baya nan, Salaba ya kawo haƙƙin Allah don a taimaki bayan Allah. Aka zo Salaba ya ce ina wannan dukiya ba za ta uba. Aka zo zamanin sayyidina Umar aka aika Salaba ya taimake, ya ce ina, a gaya musu ba zai yi ba. Kaga manzon Allah, Abubakar, Umar duk Salaba yaƙi. Sai zamanin khilafa sayyidina Uthman, lokacin ne Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Kaga ya tafi ya bar dukiyar. Kaga duk yawan dukiya dai akwai lokacin da za ka tafi ka barta, kana santa duk inda ka tara ta sai ka gudu ka barta, ko za ka yi yaya sai an samu wanda ba san wahalarta ba, su za su yi amfani da ita kuma su sha duniya su yadda suke so. Matarka ta auro wani a gidanka, a gadonka, ta huta da shi, ina kake kai kuma ka tafi, saboda ka yi amfani da dama ka lokacin da ka samu damar. Allah ya samu dace. Allah tabaraka wa ta'ala ce lanasaddaqanna wa lakuna min salihin falamma atahum min fadli, lokacin da Allah ya ba su falalar. Kar ka dauka wai ayan nan akan sa Allah ba kawai take magana, har ta kai yanzu. A lokacin da baka da shi, wataƙila akwai niyyar da kake yi, wataƙila ummanka tana can, goggonka tana can, kayi niyyar zaka taimake ta, yafen donka tana can, kayi niyyar zaka taimake ta, to yanzu ga duke tana nan, amma yafen don naka abin da ta sai ma bata da shi, ko ba haka ba? Sai ta zo gaishe ka gidanka ne za ta ga shinkafa da miya da nama, kuma iyakacin rabon da ta ce a wannan lokacin aiko. In ta tafi shi kenan ba ruwanka da ita, wataƙila zannuwanta da gaba ɗaya a duniya gwaggonka ce da aka haifi ubanka, sannan aka haife ta uwa ɗaya uba ɗaya da ubanka, kai ga sutura ya kai 100 a gida ko 30, mai wanki ma in ya dawo da shi kallo ake yi, matan kama ba za su iya wanke kayan su ba, sai an nemo wani almajiri ko an nemo mai wanke da guga ya wanke musu, amma wata uwa ɗaya da uba ɗaya suke da mahaifinka, amma suturan ta guda biyu duk duniya. Kada amma Allah zai barka? Wallahi Allah ba zai barka ba, wallahi Allah ba zai barka ba. Ina fata an fahimta, domin akwai wanda haƙƙin su wajibi ne. Jama'a ina fata a fahimce da kyawu. Akwai wanda haƙƙin su wajibi ne, kannin babanka, yayun babanka, kannin mahaifiyarka, yayun mahaifiyarka, ko mahaifiyar tana raye ko uban yana raye, wa'annan wajibi ne. In dai Allah ya fifita ka, wannan wajibi ne. Jama'a a wannan wajen da dama na ake shiga wuta fa, da dama na ake shiga wuta. Wani ƴaƴansa na cikinsa ba su iya bambance wanne ne yayun ubansa, wanne ne kanan ubansa, ƴaƴan da shi ya haifa. Sai dai in sun ga ya zo gida gaishe su sai lalle wannan dan uwan babanmu ne, amma darajar cewa wannan babban su ne babu ita a jikinsu, saboda ka fifita sama da waye, sama da wa'intan din gaba daya. Allah ya sa mutane su gane. Wannan na kunan min salihin, malamai suka ce ya shiga gargashin silatul rahim, sadar da zumunci. Wannan shine alkawarin da yayi, amma da Allah ya bashi alkawarin ya watsar da shi gaba daya. Falamma atahum bakhilu bihi, sai suka yi rowa da shi, wata wallau suka juya, wa hum mu'riduna, suna masu kauda kai. Sai Allah ya ce fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun. Fa'aqabahum nifaqan, sai Allah ya biyantar musu da munafurci, ma'ana ya tabbatar musu da munafurcin da suke kai, ya zama ya da su fi qulubihim a zuciyoyinsu, ila yawmi yalqawnahu, har zuwa ranar da za su sadu da Allah, bima akhlafu Allah, saboda saba wa Allah da suka yi, ma wa'aduhu, abinda suka yi alkawari cewa in Allah ya ba su za su yi sadaka, za su sadar da zumunci, za su taimaki yan uwa, wa bima kanu yakzibun, da abinda suka kasance suna ƙarya, domin sun yi alkawarin ya zama ƙarya. Na'am.
ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب. alam ya'lamu ba sani bane anna Allah lalle Allah ya'lamu sirrahum ya san abin da suke boyewa wa najwahum ya san gana wadda suke yi abin da suke tattaunawa a duk gana wadda suke yi wa anna Allah kuma lalle Allah allamul ghuyub Allah masanin gaibi ne gaba daya. Kara mana aya daya. الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. هذا سفر منافقين الذين سوري ودن يلمزون المتطوعين suke aibanta suke zundan masu ba da sadaka ta tadawu'i min almu'minin cikin mu'minai idan suka zo suka ba da dukiya da yawa suka ce sun ba da guduma kaza kai wannan ba don Allah suka barbariya ne to kai ne Allah kai ne mai hukunci. Ina ba da fahimta wai mutum ne ya zo ya ce ya ba da dukiya kaza kai baka bayar ba kuma kana gefe sai ka ce ai wani riya ne yake yi kaga ya zama mai hukunci kenan. To idan ka waye gari kaga kana sukan mutane haka to maza ka tuba. Ya ba da dukiya ishuru da bakin ka ce Allah saka da alheri kawai amma ka koma ka aibanta shi ka ce riya ne to illa ne. Sannan ba su tsaya kan waɗanda suke ba da dukiya mai yawa ba kawai wallazina la yajiduna illa juhudahum ay wa yalmizuna alladhina la yajiduna illa juhudahum sannan kuma sai su rika aibanta suna zundan waɗanda iyakacin kokarin su suka yi suka bayar. Mutum ne ya buga da ƙyar ya samu naira 5 ya kawo ba da gudumawa to wanda ya ba da guduma naira 5 sai kai wani ya rasa abin da zai ba sai naira 5 kai kaji wani wulakanci ma ke wa addinin Allah to kai baka bayar ba wasa ka hukunci wanda ya bada mai yawa kace riya ne wannan kuma ya bada kadan kace wai wannan wulakanci yake wa addinin Allah ya bayar mai yawa mana to kai ko me sunanka munafiki. Ina fata an fahimta jama'a saboda haka mu daina hukunta bayin Allah duk wanda ya bayar mai yawa ya barka ce alhamdulillah saboda haka shi Allah mai yawan da kadan duka shi ne mai bada lada. Ina fata jama'a sun fahimci wannan anan nukdan da yawa suna zama munafikai baka sani ba da sharhi akan abin da wani yake bayarwa wala zai la juda illa judahum fayaskharuna minhum sai su rika izgilanci da abin da aka bayar. Allah ta sakhira Allahu minhum Allah zai mai da izgilancin su kansu walahum azabun alim suna da azaba wacce take mai radadi. Allah kare mu. A ƙarshe za mu ji yadda ko an nema musu gafara munafurci tsaba munafurci Allah ba zai karba ba. In ta saka fillam 70 marratan gobe sai mu tashi da kai ko abinda muka faɗi dai Allah ba mu ladansa abinda muka yi kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin.